suna so su yi koyi da abin da suka ga wani abu ka kama a garin masha Allah. Wannan nadi da kuka kun samu kalubale ko ba ku samu kalubale ba? Gaskiya mun samu kalubale ba saboda duk abin da muke gudanarwa muna gudanar da shi ne karkashin mai girma makaman Kano hakimin Wudil bani a gare mu kuma duk abin da zamu yi sai da izinin sa umarnin sa saboda haka shi sa mun samu kalubale daga cewa shi ma ubani a gare mu sannan sauran wakilan hakimi sun muna tare da su suna ba mu goyon baya sosai musamman shi sarkin Wudil yana taimaka mana sosai shawarwari idan kuma an yi kuskure suke tsawatar mu. Wani kira za ka yi ga hakimai da aka nada na fadar mai girma sarkin sha'irai? Ina kira a gare su cewa shi wannan lamari na tsara salama lamari ne wato na bayan Allah wato duk mutumin da ya tsinci kansa kan wannan adami da bayan sabon zabi ne na Allah bai da ni kaina ba taɓa tsammani zan tsinci kaina a sarkin sha'irai ba Allah ya bani su kuma ba su tsammani za su ci kansu kiran da nake da su shine mu koyi da shi wannan daga masoyi namu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wajen hakuri wajen aikata gaskiya wajen juriya wajen sada zumunci wajen taimakon na ƙasa da sauransu to shine zai nuna mutum a aikace masoyin wanda kira za ka yi ga sauran sha'irai da matasa wanda ba su tsinci kansu a wannan nadi ba? Dama kiran da zan yi a gare su shine wannan shine karo na farko muna so in Allah ya yarda bayan sallan za a yi karo abin da yasa abin sai a hankali da ruwan da Allah ya azurta mu da sha'irai masu rubuta kaso da sun matasa mutum da wanda mata kawai saboda haka abin sai a hankali ana ɗaukowa a hankali kowa Allah ya da magan da ya martaba su da sha'irai za ta raba masa aiki da ya kamata ya taimaka wajen haɓaka kaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Masha Allah, zan kai daɗe lokaci yana ɗaga mana hannu. Yanzu daga ƙarshe wanda sako kake da shi ga al'ummar Wudil da kewaye da ma jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya? Ita kamar yadda ka sani a duk duniya an yi da cewa jihar Kano jihar ce wacce babu garin da ya kai ta ƙaunar Allah sallallahu alaihi wasallam a duniya saboda na samu damar zuwa Saudiya na samu damar yin hajji sau ɗaya umra sau biyu wanda yake faruwa amma kauna ana sanar sa hannu ita ce kuma kuma ma dole ka saka bigila a saurinka saboda mu Allah ya azurta da mai martaba sarki Muhammadu Sunusi na daya a garin Wudil ana har yau fati a garin Wudil saboda haka wannan arzikin da bayan Allah garin Wudil ta sami shi ko da mutum ya sani kuma ko da bai sani. Masha Allah, masu kallo kun ga yadda tattaunawar mu ta kaya da mai girma sarkin sha'irai wanda ko ba sani da Shehu Sale wanda yake academic secretary na jami'ar kimiyya da fasaha da ke karamar hukumar Wudil wanda ya jagoranci wannan nadi bisa salewar mai girma makaman Kano a hakimin Wudil Alhaji Sarki Abdullahi. Masha Allah, ranka ya dade muna godiya sai mun kara haduwa a karo na gaba.